Barkanmu da warhaka inda muka ƙara dawowa wannan gida mai albarka muke kawo muku labaran inda Shugaba Vidan ya gargaɗi Isra'ila kan mamaye Gaza da suka yi. To wannan dai faɗa na Isra'ila ana ta fafata shi har yanzu ba mu san me mata mai ciki za ta haifa nan gaba ba, amma dai muna nan muna tunani abu zai lafa tunda ƙasar China ta shiga, America ma ta shiga. To ba mu san me kuke da shi na tattaunawa ba game da maganar da Shugaba Vidan ya ma Isra'ila, ko za ta saurare shi? To ga mu nan ana ma. To ba mu san me za ku zo comment ku gaya mana ba, muna expecting mu ji abu mai kyau daga bakin mutane, saboda a yadda aka tattauna da Shugaba Vidan ya tabbatar ma cewa Isra'ila idan ba su bi abin da ya faɗa ba, duk abin da suka ji su suka